ɗaukaka daga Allah ce, na ce rashin ta ma daga Allah ne. Na ce ɗaukaka daga Allah ce, haka rashin ta ma daga Allah ne. Tabaraka ƙarar tsari ga dukkan bakina, yanda na kowa da uba ka ƙara tsarkake min harshena. Da biyayye daga Amina ala Mustapha Abban Zahra. Da gobe ta Allah ce a kuma tashi san ba mu ne ba. Ba mu san za ni haka ba, ga ci gaban mu san ba mu fasa ba. Ko gidanmu da na taso ba su san zanzan mai waka ba, da ta zamo sana'a ta kaina addu'a ba su daina ba. A Hausa mun kai rubutu waka ce ta zama sana'ar mu ci mu sha mu tufatar kai har ma mu bai wa iyalinmu. Cikin mu mun kai 400 wanda aka san su ta gurin waɗansu sun wuce ga wasu har a yau ba su shuɗe ba. Na zo ina da abin cewa har a yau bani ban kusa ba. Idan ana bakin gyara ba manyan mu dai su gyara ba. Mu ma muna da abin cewa ba wai dan kuɗi kai waka ba. Kai da ka ce na fi kauɗi ma gidan mu dai ba a tara ba. Wasu cikinmu ba mu sanin kanmu, to ba ka san kayinka ba mata ya za ka gane mutuncinmu. Amma kusan har kullum mu dai muna nan da aƙidarmu. Dukan abin da ya zawu ya so ɗan adam ba zai wuya kauda ba. Idan ruwa da kada ƙaryar akuya ce ta tsabaki, ka tsini nan wannan ku ce ku halin 'yan tsaki. Abinda mamaki ku gana muji yanzu ya sa dan baki rabu tsare mu baki na uwa domin da shi ba zai yi kama da ba. Salisu yaro ne ni dan karamin ku da ba malam ba. Abinda ke damun mu ta ya za a ce ba zai yi na furta ba. Ina mutunci a ce dan karami ya haikewa babba. In ɗaukaka kaka ce da kamar mai shata ma bai zaunawa. Wasu zaunawa ba. An tashi. Ya yi wani private